sun manta. Sai da ce magana. Karshen zai ai tunda wai da yake ko ku farko da Ni ma zan gaya wa babana ina buƙatar kuɗi zan yi amfani. Saboda na san zai bani kuno nake buƙata. In ya so sai mu haɗa. Gaskiya na ji daɗin kalmar nan. Gaskiya kuɗin nan ɗan amana ta ne. Allah yi muku albarka. Allah ƙaro kira. Dan Allah ku miƙo mini ma in sa a bakin salati. Yaji. Kai san miya karuwa sai da yaji. Salamu alaikum. Ba kuke saka ni. ce Wannan kuma wace ce? Bimbo kenan ita ma ta shigo cikinmu ta haɗe da group ɗinmu don haka yanzu haka ne mata rijista in ji turawa. Ka ce ita ma ta shigo cikin group ɗin namu kenan. A'a. Ni ma ina cikin group ɗin namu. Na shigo cikin group ɗin namu sai ina zuwa dai sosai. Da haka group ɗin nan zai ƙarfi sosai. Haka ne to shi kenan. Ba ku da matsala zan sa mahaifina ya tura mu. Ya haƙuri. Ba a zo nan ba. Wani haɗu da wani gaye a hanya. Wani sunan shi Adamsu. A'a. Gaye ne fa sosai. Yar duniya. Kika ce ɗan gaye ne ya iya wanka? Sosai sosai. To you are welcome. Kice mun fara samun ƙaruwa. Wallahi. Sai ki yi shi dialogue ɗinka na gaba. Kun san menene? Ina yanzu ya kamata mu je. Ni fa wallahi kun gani nan ban san zama waje ɗaya. Duk inda nake ina son nishaɗi. Ruki kike cewa yanzu abin da ya kamata shi ne ni ba kuɗi a wajena. Kamata ni dai ba kuɗi a hannuna, amma bari in kira Alhaji. In na ce mai ban da kuɗi na san zai tura mu. Shine dai. Ni ma akwai kuɗi a wajena amma ba su da yawa. But I will call my daddy. Salamu alaikum. I don't buy this. Call my daddy to send the money for me. Shine Ruki kike cewa. Shikenan hakan ma za a kun ga ba fita da ƙarfin mu gabaki ɗaya. Na ji daɗi yan amana ta shi yasa nake son ku nake ƙaunar ku mutuka raba.